ta ce min ina wasifar jin daɗin kasancewa tare da kai, ina son ka, ina jin daɗin abin da kake min. Duk sanda nake cikin mawuyacin hali nake da buƙata ta musamman, kai kake zuwa kai min jajjage ka fitar da ni. Kaga kuwa ai dole ka zama mai matuƙar muhimmanci a rayuwata. Na kalle ta gaba gaba, na kalli 'yan tagwayen nan nata ga su nan tunjim sai wani rawa suke suna motsi. Na ce su wa'innan Hassan da Hussainin ne fa kinga ina ƙaunar su sosai. Ta ce 'yan tagwaye ta shafa su haka. Ta ce to ai sai in ba ka su, kai wasa da su meye a ciki. Ai wannan ba komai bane a gurina. Ta fito min da 'yan tagwayen kuwa, na gan su na shashafa su nayi wasa da su. Na ce gaskiya wai a cikin jinsin Fulani ke wane jinsi ne? Ta ce me yasa kai wannan tambaya? Na ce wannan arzikin naku na Fulani. Na ƙara mammatsa 'yan tagwayen, na shashafa su. Na ce gaskiya suna da ɗaukar hankali saboda ba ƙaramar masu arziki ne suke samun irin wannan ba. Wanda da aka gani da arzikin wa'annan dukiyar taku to mutum na musamman ne kamar dai ke dinnan. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce shi yasa kake ƙara burge ni domin kana kula da ni yadda ya dace da ni da 'yan tagwaye na. Na ce to ya na iya tunda kina da abin da nake so. Ai dole ne in yi miki abin da ke ma za ki ji daɗi a ranki domin ki ƙara yadda da ni ki ƙara amincewa da ni. Ta miƙa hannunta ta kamo zarmalu yayin da ni kuma na ci gaba da sarrafa 'yan tagwayen. Haka muka kasance a cikin wannan lokacin muna ta ɗebe mai juna kewa, muna saka junanmu a cikin nishaɗi. Ta kalle ni ta ce yau ba za ka yi niƙa ba ne? Ba za ka yi min niƙa ba? Na ce zan miki niƙa mana amma kin san niƙa ai daga ƙarshe yake zuwa. Ta ce a'a babu lokacin ɓata lokaci, kawai yanzu ka shirya ka buga mai kan taɓarya ko mai kan malfa ne ake cewa. Na ce mata ko ma mai kan tasa ne. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce min to yanzu ya kamata? Na ce ba ni tagwayen nan in tanɗe su. Ta bani ko na tanɗe su suka tanɗe iya tanɗewa. Daga ƙarshe ita ma ta ce to ni ma a bani alawa in lasa mana. Na ce ga alawa nan ga ki nan gata dama ai a hannunki take. Ta tanɗe min ta tanɗe min ita, ta tanɗe sosai. Sannan muka shirya fa aka yi goho. Yanzu lokacin daka ne. Haka ko na jefa mata taɓarya ta sai muka fara wunguru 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 har muka zo muka yi ambaliya ni da ita.